الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا رسول الله. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau da gobe akwai wahala, kullum kana yin abu wata zai rikice ba. Kenan yana yi wa kana sallar, wata na sallar yadda rikice. To in ta rikice a za a yi, shi ne za mu gani yau. Duk irin rikitar da ta yi, Allah da ikon shi ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam a duk da nuna yadda za a gyara, malamai sun ɗauka, sun halarce kuma ana gane muna gane ha. Kowace kuskure in an yi da kuma wani laifi ne in an yi shako wani gyara shi da ake kambacin wani laifi. Kenan kuma shi aka ce sunna ne a gyara sallah in ta lalace. Sallah da ta lalace ka gyara ta, ana ga wasu nan cewa ta yi kuma sallah sallah a ladanmu. Kuma shi ɗan ka turmusa an ce shi faɗa yake ta yi zanga-zanga na faratiyar zaki don bi biyar. Saboda gyaran sallah abu ne muhimmi wanda shaitan bai yi su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi shaitan ya leƙuwa yana so ya shiga masallaci, yana ja baya, yana leƙa, yana ja baya. Sai Annabi ya ce mai me kake nema Annabi? Sai ta a'a Annabi, wani ne jahili yake sallah ba ta da kyau. To in na dai kahin ga wannan akwai wani malami a kusan shi, iya so gyara ne ni ko ina so bata wannan sallah shi ko wannan malamin an jiya yau halka da ne shi saboda ne ke so ya barci dan ma in ji da likita da sa kenan shi so yake likita ma sallah ya ma da iya ka to Allah shi to ya ce to in ta likice ga yadda za a gyara aka kawo kamili aka baji. To shi ma ko dukkansu Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne idan a nuna mai shari'a, nuna mai shari'a sai zo ya rage sallah sai aka yi ace abu da yadda ya kara aka ce ba da yadda ba shi wajen cin shi da wannan to ya ce da wannan sai kawo shi to muna so mu ga menene yake sa su ji da gabi. Menene yake sa su ji da baki? Menene in an yi shi ba komai? Wanne ne an yi shi makaruhi ne? To su ne daga ciki in aka zana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah in aka ƙara wani abu a yadda aka santa sallah kamar gabawa ne, kamar jikin mutum ne gabawa, tana da gabawa ko ina in kai lissafi kaga gabawan nan sun ƙaru ba yadda aka san su ba sun ƙaru to sai kai su ji da baki saboda ka yi ƙari a cikin sallah. Akwai wani abu ba so a gan shi da yawa an gan shi da yawa, kowa na so a gan shi ɗaya a gan shi kowa a gan shi kenan ka ƙara wani abu a cikin sallah. Tunda ka ƙara wani abu ko za ka yi su ji da ba'ad salami shi za ka ko kuma ka rage wani abu da aka lissawa sai a riga ai ka rage wani abu a cikin sallah ai an lissawa da kaza da kaza da kaza amma ba a gama kaza ina yake to sai ka sujada kabli shi kenan an daidaita shi ne gyara kenan kabli da bashi. To kuma wata ran sai ka ka rikice wata irin rikicewa ka daɗa ka ƙara ka rage ka ƙara wani wuri ka rage wani wuri ka ƙara
shima nyilo ya vahe, toshiko yike suza daka, kunji suku kukuli. Wana kaya baadi, wana kaya kamli, wana neti dariji kuma shima kikamli. Shine kuwa nende zaza, anzana pamdan sanda, anzana sunnano sanda, anzana mustafa sanda. To, he muga ita parilla hallo, mudriwa muga, parilla hapa talokan kamlo talokan bari. Inde parilla chi kabari, to se tazo. Bata lauka, bari wa bata lauka kumbu kumbu. Se kai kia. To ama, a sunna, shine ake laukan kamli, kwa ake baadi. Aka sunna, shi teki aka. Kuma akwai mustahabi, shi mustahabi bai ya daukar sujada duka sai dai a ja kunnen ka fada taushi da shi makaruhin kuma abinda ba a so a yi kankai kankai to duk wannan a cikin sallar ta za a warware a cikin wannan shi ne sai ta hemu da kun san babe babe yake yau sai ce babu wannan babe ne fi sahawi a cikin wani tsarar kanwa shi ne mantuwa inda mantuwa ta sa والسجود الساوي في الصلاة سنة. إذا سجد الدزاعي الله أكبر الله أكبر الله أكبر سنة تو سنة. إن تكامك قبل هو بعد دك زمننا أكيد بعد دك إيه بعد دك إيه أكيد دك زمننا أكيد. يجي سنة سنة. فلن قصاني na gareki sajada tani sujada biyu kabla salani kahin kai sallama sai ka duka ka tada ka duka ka tada ka tada ka tada ba'da tamam tashahhudain bayan ka cika tahiyyin nan da rika'i da ka kare sallah yace yazidu ba'da huma tashahhudun akhar ya kara wata tahiyya daban tahiyya da wannan anan haka yake amma akwai wani guri da in kaga akwai wani hadisi da ya ba tahiyya ba a yi don kanka zai ka yi juma da mutane akwai shi ka zo ka ce a babu in kai ne da kuma da yawa za a samu wani abu a gan shi a wani guri ba zai shi wani guri ka zo kana rigima sha Allah addini ba na rigima ba ne nuna a nuna a wurin ba ne kawai babu zance da rigima wani ziyadati Allah na ga ziyadati dadi sajada tani shi ma sujada biyu shi ma ba'da salami bayan sallah sujada biyu su ma bayan sallah kaga ta shahadu ba'da kuma wa sallim ta salimatu kubra yaje ya tahiya ya sallama wa ta sallama ta haka zai yi to za mu fara Allah ومن نقص وزاد سجد قبل السلام وند يرج يا كان يا دادا نن يا يرج نن سجد قبل السلام سيتي كما ومن نسي السجود دعنا من جاء قبل قبل تكامك كما زتزتن كاي قبل سي كما اي بقى سلام جاكو حتى سلام هي تي السلام عليكم shi ke ne ta ci ashe da wuce ta zama ne kaga ta yana zawa ko ta yana sallah shi dai yana zawa tiyar kita masa kana sai yadda zaka yi ta to in ta ma haka ne sai ta hatta sallallahu alaihi wasallam ce sajada da sajjada ce ta in kana kariba mun yi ta sai wan dala in ku guri ya tsaure ta ba aw kharaja min al masjid ko ku hayya ta wala ga masallaci ya tana badala sujuda ta lalace ta lalace shi ku inda sujuda ta lalace wata batul salatu ma'ahu sallah tana baci tare da wannan amma da sharadi in kana ala salasa sunani inda ya zama to an bar sunna uku a lokacin sai mu ga ina za ka sai sai ka bar qira'atu surati ba'dil fatihati karatun sura na bayan fatiha ka bar shi da kai fatiha
shike nan sai kai rubuta ka tara ka ta san da ka tsare san ai ka kare ni na kenan babu karatun sura na bayan fatiha babu shi kar sunan kaga bayyana karatu ko asirtawa babu shi kaga ko sunan kuma saiwa domin wannan kaga sunna ne kabarka sana sunu uku da mutu a ciki banda wala wani misali sunnan matu sunnan tuba uku ta hutu a guri guda da kabarin wata kaga shi ne yin kabar a rasa da sunu a bisa sunna awa ka sara kuma fi yawa mai zalika daga wanda wakil la idan ba haka ba fara tabbatar da wata ɓacin sallar tana nan gurin daren gurin da to woman na siya sujuda fa ba di wanda ya mance sujuda ba di sajada sajada kuma sujudance shi sujuda ba di ta sujudance shi sujuda mace ce ko namiji ce a hausa mace ce a larabci ba namiji sujuda ne kaga sun kawo ne kai a ce babu kayagwa na ce saboda na ce sajiya da ku da sun jirance shi da ce zira sajiya da ha da sun jirance ta da hudu haka wadda ba da anin ko da bayan shekara da ka tuna ai wata shekara rasar da ɗanya a yi sata sai na mance su jira ba a duk ne ta ba to fadilin ma ya yanzu a batsa yanzu na tuna sai ka ɓoye su yanzu ce waman na ƙasa farinatan wanda ya mance farilla wala ya ci zai menene su juji allah su jada ba ta yi sami shi farilla ta yi ƙarfin ɗaukar su jira ta san da take shiga ba ta shiga kawai sai an kawo ta sai an kawo ta kila sai ka kawo ta sanda za ta zai in ba aka wasan da tana nan tana reto ba ta shiga ba to waman na ƙasa fada'ilha wanda ya mance fada'ilha kuma mustahabi ne ya mance ya mance mustahabi to nan ba za su juda ne babu su jira shi ke na sanda ta yi shi ke na kaga ya yi sa da haka ce ta wahayi an yi su jira halin aiki ya sa ya ce gaba da cewa wala ba'di ba zai zamanto ba la yakuna sujudu sujuda ba za ta zama ba qabli ba ta zamantowa illa li tarki sunnataini fa aka fara sai ya bar sunna biyu ko ko mafi yawa daga sunna biyu kenan in an bar sunna biyu ko mafi yawa kamar yadda muka zana karatun surat al fatiha ce karatun surat na bayan fatiha kaga sunna ce wa amma sunnatun wahidatu amma sunna ɗaya ta fala sujuda laha kaga nan kuma sai fala sujuda laha da wacce haɗin wannan na kuma can sunnar ba ba su je da inda sirra ko sirri wal jahara inda sirra wal jahara sai asirtawa sunna ce bayyanawa sunna ce su sunnoni ne masu ƙarfi su ɗaya ma in ka bar da ka yi kansu ke ba da kabar asirtawa sai kansu ke ba da kabar bayyana ya yi kansu ke ba saboda ƙarfinsu saboda na ce wani asara wanda ya asirta ta jihar a bayyanawa sajada abu salami to kuma asara ka ji ba asara ya asirta fin jihari a cikin bayyana mene ne ragi da bukari ya asirta a cikin bayyana ya rage ko ya ƙara ya rage to sai a ta yi da irin wannan sai ka ta yi da shi ka ga mene ne a gaba mene ne ta za a gano in ba ka kuce yake kaga to in kowa a kusurle ba woman jahara da sirri wanda ya bayyana wa a cikin asirtawa
shiko menene ka kana kenan wanda ya kabro ne ba wannan kabri wannan ba ta yana yi wa Allah ba wannan ba da war muna ba da wani abu ne zaka yi wani aiki ne zaka yi yace wannan ta kallon sahiya sajada ba da salati iya sallah dai ya mance magana iya sallah sai ce ka da gonka ba mu iya ce ko ya ka ko da sai sallah eh yau to mu sanar mu ko mutum gurgo mu zai ci amma shi ba ni ce ma da ki ya to shi ne to shi ne ni so ni so ne shi ni so ya fara sallah himmanci himmanci sai ce yace a ta shi ni ya so mun mutu nan nan sai ce buzai yace ba shi ba sabali ke sai bali ke yi ta tuna mu ta tuna mu mali to to ya bai wannan ba sai gyara wannan gyara mai sanda agin shi na wata kallon sahiya wanda zan ci akan mantuwa sajada ba da salati sai su jira ba yayi akan mantuwa ne ka gani ko kuma yace ya tuna ya fara sallah sai tuna a kudin shida a nan sai ce a sai sha'awar jisa na ya ce yi to shi ba za ku gyara ba ne ce ba da ciro wa man sallama min raka'ataini wanda ya salamce daga raka'a biyu sahiyan akan mantuwa akan mantuwa sajada ba da salama sai su yi ka ga duk ana iya da kai raka'a biyu ana zai ce assalamu alaikum wani in ta rikici ne wani ana sallah da limami wa haka ya ce assalamu alaikum mutum sallah sallah kawai a yi matuƙar ƙoƙarin kiyaye Allah ya sa gashi muka samu gyara inda ba gyara da wani yaƙi ne ada wahala wa man zada fi salatihi raka'atan aw raka'ataini wanda ya ƙara raka'a a salle shi ana yin huɗu shi sai biyar ko kuma ana yi da ya fara yi ya fara yi da ya shiga daji ba ana yi raka'a huɗu shi ke ta yi sai da ya shiga to sajada ba da salami ka ga yin sujada ba da saboda ni kai saboda dai ko wanda ya san dalilin da yasa ake yi nan kai nan dadi nan dadi da kai haka yake dai wa man zada fi salatihi musulaha wanda ya ƙara sallah sallar nishaci iyayi tafiya yake sai da takwas kuma mu aka zo yake mai bagala ta badalat sallah ta lalace kawai sha yake tahiya yake yadda mamun amince da yawa ba muka ce da zai zaka yi sallah a kare daga an kare a tambayi mu ta ce a raka ta farko da mutum mai karanta a raka ta biyu mai karanta wani ya mance daga an kare sallah kamace da yawa haka ne sai to saboda wannan ka ga wannan wani yana samu sai da yi daidai da bukata to sallah ta faci ko sallar magariba ce ana sallar magariba ko kudin nago sai da ya tashi mai ya haida ya shidda ya sallamce ya zuwa ya kalli mutu kare duk yana faruwa duk da mai na wuri wa man shakka fi kamali salatihi a tabi na shakka fi in mutum ya ce kai ni sallar nan ta cika ko ba ta cika ba ta cika ko ba ta cika ba to ya zo da abin da yake da tambaya cikin ya kawo shi wa shakku fi nuqsani ka ta hakuki ko ne ta hakuki ko ne ta hakuki in kai shakka akan rai to ka aje shi akan rai kamar
gaskiya kamar shakka fi raka'ati wanda ya shakka da raka'a su jada a tabiha ya zo da abin da ya bari wasu jada ba da salati ya su jada baki abin da yake shakka shi to ya zo da shi kuma ya su jada baki aka yi kuma shi raka'a ke shakka sai raka'a ba ita ke shakka to in yana ta uku ce ko wannan da bai ke yace to wannan raka'a ta hudu ce ko ta uku to me da ta uku tunda ya san ya uku haina neman ta uku to bai da ta uku ne bai da ta uku sai ka ga hin kada guda in ya kada guda bai zai yi sai da saboda kariya ba ya kada wa in shakka bisalami in kuwa ce to ni sallar nan na kani na sallance ko kuma sallance ya mace hau ya yi kin aka zo lima ba wanda ce masu hannun to wance masu hannun layi to kari tashi zai yi ko kuwa a wannan kagan da ce ya ce kai ya daure sallama ya sallance in yi so a yi rikicin da gaba a su ce gaba da ya yi rikicin da mamu yau to wani sallama yau ita ta sani yau to ka kawai ta sani kira a tashin hankali ne a tashin hankali ne wacce ka sani don yana yi wa tashin hankali ne yanzu ne mutum ya zai in karkice duk sallah in karkice ana zance amma kai zuwa biyar ka taya mamu ni wata ne aka mai na bari ko mai na kasa to a samu na kusan shi mutane masu hankali amma a sun gaba ka je wani wani bai sani ba ka aikar rama wacce ka za ka bata ci a'a ba ka za ba ta ka za ka a'a tun ba ku san ka su yan gaba wani ba ku wani gaskiya ya yi ta rikici ba ta ce za a yi da yawa ana samun wahalai a haku duka tuna don mai kuku tuna mishi wani kawai don rikici ya ce don mai kuku tuna to ka tuna ko kuma tuna wai hallo sai wani ci kuma bai ji ba a wani kaɗan bai wani bai kaɗan ma shi fuki wa ce kaga da yawa ana samun wannan sai ya ɗan kuku ne kaɗan shi kuma a'a ɗan za ka tuna ɗan komai daga farkon ayar ka ta yi shi kenan sai tuna ɗan to amma mutane ba sa ka sai ku mai guntuwa dan ku kyale kuna kallo shi daga cika ba to shi ne in ka na garai ban in ya zama to guri kusa wala su je da alai ba su je da shi wan da da ha idan ya tsare ta kuma ba ta na salatu ko sallar shi ko ta lalace ta ga ya za a yi sai ce mi wanda masu wasu mai yawan tunani kasan shi ne ake yawan yi su to wanda ya fi rukun wasu a sata ya yi kokari ya rage barin shi duka kaga bai yi ba in mai aka ba ka aka in mai aka ba ka aka ce yanzu a ce an ba ka shi ka ɗari aka ba ka zai sallah ba kawai tunani ta yi baka cin ɗari ya bar tunani a zuciya shi na walakin da ma shakka ba zai zo da abin da shakka ta yi ko biyu shi na bai sani ba walakin da su ba da salayi shi dai ya kare tun da ya saba haka ya su jira ba da kawai ke sawa'un shakka fi ziyadatin shakka da ya fi ziyadati a cikin daɗi ne au da tsari ko kuma a cikin rage ne shi dai ya su jira ba da bai karo bane yau ya sani yi ne tashi na lokacin da gara karo ne gara ya kyanke shi wa man shaharatul quluti wala sujuda alayhi mazhabul malikiyya suna quluti ba'da sallah asuba
to bana ya bu zai ne wa bade da ya tilo na ya kudi wa man tazakkara min al-sirri wa sirra sirra wanda yana sirtawa au jahara ko bayyanawa kamla rukui kahiyar rukui a hadal qira'ata ya saki bayan kana zalika bi surati in a sura ne wa hada ha ita kadai ta ada ha sai saki ta kaga wala su juda ne ba wala su juda ne ba su juda wayan kana bil fatihati wa in kuma cikin fatiha ne a ada ha sai saki ta wasa jada ba da salami sai da Allah sai wa in fata bin rukui in ku ta wuce a yi rukui wa to sajada sai su zida da tarkin rukui saboda barin rukui da tarkin jahari saboda barin bayyana ya su zira kalla su zira wani tarkin sarruwa in kuma sarta ce bari shi kuma ba da salami sawa in ka na fi da fata hati daidai mai fatiya ne an su rasu da su ba ومن دهكا ومن دهكا في الصلاة نعم بطلب بطلب ومن ده داريا أتكين صلاة كاسن شيطان باية بوبيني ساية كاسن ده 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 أبن ده ده ساوة زي كان تلقى أنا صلاة تكا قوى صلاة ولا يدهك في الصلاة إلا قابل لا إبن in ba rabkanin ne ba ba mai dariya a cikin sanda sai rabkanin ne suka laifin mai wasan ne mai ya kai ba na salatu ta muka ce ne wa ake mai hasken wani ba kowa ke samun su ba kuɗin da kashi ne ba su da to kai ka zo kana dariya a cikin sanda dariya a sanda amma wani muminu ka ga mumuni na gaske na kirki za a kama da salati ne ta yi zuwa sanda a amin da tsarin da ya kan bizanta zuciya shi an kundin masu wanda duk wani abu ya jefa da shi ya kawo a allah ne a zuciya shi su hannu da farko wata rakar duniya kuma ya bar duniya wa ma fi hada abin da ke cikin duniya ba loshin komi ya shiga sanda shi ya ce hata ya haduru da kanibi a wata rukun duniya wa mafiya hata ya haduru da kanibi sai ya fitar cewa ka zice shi na fasa hulurai shi ya sa tsoron allah a cikin su yana tsoratar min haibatin lafi sabadda ne sabadda kwarjinin kwarjini sabadda kwarjinin allah ta koma haka biya mara jalla jalalu mai girma da kuwa ba a yi salatar muttaqina wannan ita ce sallar masu tsoron allah in ka tashi zuwa sallah kai sallah ta masu tsoron allah ka kaskantar da kai ka koma ga allah ya zama to kamar da ka kare za ka mutu da ka kare za ka mutu ai ka shi wannan wadda don tsoron allah dai ta in ta sallah mai kiri ta da mishi ko mai kiri ta da mishi in kana mishi wasa ki kan zaka buge mai sai sai ma ta ce ku yanke mai amma in ta sallah ku je ku yanke in ya ta sallah ku je ku yanke dai ta sallah ko aka sa aska ku je bai bai mu ka yi zuwa hekwa shi da ko tsara ka ci je ka ba yanki kuma tsara ka wani ci je ka yi hekala da hekwa shi zuwa tsokarin har yanzu ban bada ƙarfin imanin su na fagbar su a ke hau ƙarfin imanin ya ci gaba da cewa wala shi a laihi in taba su ne murmushi in kai murmushi ba an yi wannan an rangon da wala shi a laihi in taba su ne a yi murmushi ba wauka ulhashi ɗi salati shi na kuka tafi don tsoron allah ana sallah yana kuka yana nishi
الله أكبر كان دوما با وتجوا أنا سلا أبيت هنا يا أنا زين جيزة كجيزة وانا نسوا الزم واحد نعم وتاني هنا سلا أنا بوكا هكذا كمان متي وكما كان أنا سلا إذا كنا واحد نوعي ده هنا بوكا سيرا بوكا سبب تدموش هذا الله بدي إيه يقول عالي إن كل متر إيه يقول بكاو الهاشي بكاو الهاشي بوكا من نبى سورام الله استغاث أتكن سلا مفتوح يروح هو ما قال تو إذا من توها دم الله كبا تنا هنا مش من الدار باش ترى ترى سلا هارو وانا زن سورام الله كبا ومن أنستا لمتحدثين ولا شيء عليه وانت يشو دنزل دعبان يا الحمد لله رب العالمين سيدات الدم وصورة سيدات الدم تذكرت مالك يوم شباب لا شيء عليه بقى ثبت الحقني كأجي أنت كون لي تبع كي كي دوري كأني بقى سورانا با دسايا كوتوس أنت دسايا كون لي كي ما كنا تكن سندا بجوا با عندي تنا ما دسايا كون كنا كنا سكشوا كاجو saboda abin da yake nan hinka sai aka ma rangon wa man kama min rak'ataini kamla julusi rak'a biyu in an yi azhar ko isha ko asar ay zamaki azhar na ta shine wa man kama daga rak'o'in nan biyu da azhar na sai cin sa نتم لا يتعش فإن تذكر قبل أن يبارك الأرض كهية لدول التساء دهان نوشي دي بيه وروكو بيه كان نوان لا تبرا هكا كان نوان دبلوان بسنبو بلا تساء رجاء إلى الجلوس يقول بقى ولا سجد تو gani kitin da wayan faraka ha kun ko ya cima wuyo shi tare da kasa na'am hannu shi sun rubu da kasa na'am to ya sai yace tamada sai zarci a sallar ka cika ba kawai cika ba da sallar ka babu da zan dawo Allahu Akbar yace wannan ya rusa ba zai dawo ba to zai sujada wace sujada ne وتين الصلاة؟ ها؟ أمس الصلاة. سجلة قبل الصلاة. سجلة قبل الصلاة. سبدني سبدني. أي أنا سؤال لسه الزمن ذكي ده كهيم ما جواب الزمن. نعم. لسه الزمن توي نادي. سيركا كاوش أمك كاش كنا كاش. توشين لسه هنا دك لا دك كاوا الصلاة. كنا لسه دك كاش الصلاة. كنا لسه هنا كك كبر ولا أبدا بتصير أي شيء. ولا شيء نعم شيء. To, aka ce, wale marja, wasa jada, yesu jada ba da sassa. To, in koyi garaji, wani marja in ya dawo, ba da fara kati bayan ya rabu da kasa, ko ba a da kiyamu bayan ya tashi, sa'iyan a kan mantuwa, au amidan koko da gangan, ko salatun tashi, amma, sai ya su jada, wasa jada ba da sassa, sai ya su jada ba. kabi saboda kali kuma eh saboda kali sai su da kaji su duka wannan listin duk wanda gure da in ka shanye su Allah ya kawo shi ka ka haje wa Allahu Akbar waman da fa fi salati sahiya wanda ya busa fu fu ya
yana fushi sahi akan mantuwa bai san bai nayi sajada ba da salama sai su yada ba wannan busai kare sai su jira ba da salama wani kana amidan in kuma da gangan ne ba da salatu ya nan gura ya lala subhana ta'ala ومن أقصى في صلاته فلا يستجر بالحمد هي أتشى وهي شغلة التي أبقى الحمد لله شيدين ذاك هي أتشى أتشى إذا كنت قول تريدك يا كاريما kare abin da zai fito wannan kucin da gidan da zai fito kuma ka kare huskar ka tunda huskar he ta ya ne ta ya kure kayan duro na to wake anja wani sai da kware da ne tun da ku wani in yayi me muke bi ta ke ne to wani in yayi ya tun da to wani kuma sai matakar tsaidata ya kare ya yi ta saboda kan ne wadun kwa kasuwa ne wadun ne kai fada wani ta kare ne su kai faida faida kai kabugo ta sai ta zo jinta wani ta wasa a kusanka sai ka sa wani ya kare shan wuzar da ka daga sai ya kare ka kare mai kyau kuma ta ce ha kuma kuma likitoci da kan ciwo kare yo a gani yace wannan dinne wannan ta sa'aba wanda koyi hamma hamma fis salata cikin sallah saddafau kawai ta akai toshi ba ki so ne a cikin sallah amma dole ba ki so ba ci da yau amma eh kan shedan ya matsa ya sha dewa sai ka huta to kun kike shi ka ga mai ci ba musu da ya kike so ba ko ba ya ya ne ko da ko da ko da sai ta house of la wakbar to yace sarta babu ya rike bakin shi wala illa fi thawbi kuma ka aje yana sallah ya toshi sai dai a gidan shi an yarda majina ta wada ta gyara ka gyara ya dubu tsoro ka an yarda ka dubu ta ko a mishan ko a jirin ka ka amma ka dubu tsota ka hudu ta yi sauri a cikin tubu ta shi ma da za ka hudu shi min gairi irajin hurufi ba tare da fitar da harfa ko kakin ne za ka yi hak tub hak tub ga ha ga ka ga ka sun ana ruwa to da in zai ka rubuta to kuma na ruwa ga ta amma ya rubutu bai rubutu wanda bai rubutuwa wanda bai rubutuwa ba amma wanda zai rubutu kai ha ka ka tub ha wanda duk ka ba ومن شك في الحدث شنو ومن شك في الحدث وانت يشك في حدثه او نجاسه الكون نجاسه فتفكر يتناني في صلاه يا صلى شي قليلا قد ثم تيقن كما سن كنت اهارا من الله يا سن يا كاشي نعم يا سن يا الله sai ta fito ya fara sanda ya ce kashin ne da bani ko alwanda ne ya rikice ya san dai akwai guda ya sai cik a sallah sai tuna a'a sai da ya kashin ya jaye alwanda ci gaba ba ku ne na shi a ne sai ci gaba da su ne na kwan ba in yi tuna ashe bayan ya alwanda ya kashin kaga zai ci assalamu alaikum hallo kuma akwai yadda aka ci hallo in babba ne hallo in ana sallar sai ya bi
ba a yi bilimin a haka nan an kare ba saboda in ya salam sai ta yi ya sawa wannan neman ɗan suka sai a ce sallai da wannan mala ya ga abin da yake a sallar ba ne neman ɗan suka ya sawa ya sawa ya sawa da rashin da saboda ko ga yake ko kuma ya kame hancin shanka yana hancin shanka zai ta haɓu ne ba kullum gyara ake kame ne suka sallar tana da abuwa da dama ya ce wamanninin tafata bi salati sahiyar falashin rane wanda ana iya sallah sai haka ya wawa to bai kai shi ba mai kai amma amintuwa ne ya shirya ya samu lokaci ne wannan amsar ya fara amma wa'in ta'ammada in ko ya ganganta a wani hukumar da kuma ba su bai wata wasa ta amma wa'in su ta da marar ƙiblata inda ya ba ƙiwla baya kada a sallar sallar ta yi ɗin a waiwayin nashi sai da juna da ƙirgin shi ya juna ba ƙiwla baya sallar ta lalace ai kaga in ka yi sallar har ne da suke wa askara ko in ka yi sallar a ce kan ka yi sallar kan ka yi kaki a kawara ya rasa yadda za ka yi askara zai zuwa ba da kari sai juna ka ƙiwla ya yi da riya ka ka ba sa da ina juna ka fara alƙinda tun da an kai gaba da yawa suna haka amma ba da mutum na wahala ba za a yi sai ce yawa waman salla bi hariri wanda ya salla da tuwal alhariri tuwa ce ta alhariri da ya ta yi salla ka san hausa haɗin ko zinariya wannan an hana namiji ya ado da tuwal alhariri ko da zinariya to amma shi abdurrahman bin auf mai kuɗin musulmi ana taron musulmi ana taron masu kuɗin duniya har ce musulmi su turo masu ta zuwa taron masu kuɗin duniya har ce a turo musulmi su turo to suna kaya na ƙirari na alƙidar a nan da ya ce shi kaka yi kaya na ƙirari ka kai san musulunci da wani eh ka abin ka tare tare a cikin yan malami a nan ka a cikin tare tare ba daɗi eh ana ganin ka tare tare haka in an ce yanzu me yasa mutanen wa yaran ba su san a ce almajiri ba shi ba ne su ko malamin kai ka sha ka ci kora ka yi ala duk kaɓa ta gaba da gaba da ce mutum zama da tsoron shi cika to amma ana ganin shi da kyau ba ka ga kowani zai karanta to shi na nufi ce ya sa tufahi na garar yi da lafafa ya yi tufahi na garar yi da alisa duka musulmi ba da alaƙuri ba da musulmi musulmi ya wani abu ne hausa da kuma na hausa raka fi salati ko kuma ya sata yana sallah ya salla dama aljihun jampako na tattalin ruru ashirin mai aljihun na wanda haka na buɗe a jampako to ya kawo kuɗi ya sa zai kuma da shi sai ji kuɗin sallahu akwai ɗan dawo da ya sa da shi haka ci gaba da sallah hau nazara muharrama ko kuma na sallah yana kallon wata daga haka iya hau ya ne ya ƙawa da kuma asin wani shaki ta sa'a mai sa'o wasan na ta husa ya ta sallah shi ta yi baka ce mai yau sallah baka ce zai shi sai da ya ne ya yi ne ya yi ne yau ya yi ka ji zuwa to haka ya ne sai a samu masu ka ji zuwa ana sallar su ɗauke mu kayan mutane ko sallula ba sallula ba haka sun sallu ni ma an ɗauke mana nan ta nan ma'azi ni ma a ta ɗauke sallula a ce suna da ruwa suna da ruwa ya tsara tsara ba ne kawai suka ɗauke mu Allah ba kuwa ta tsarfe ba za a yi ba ya ba ɗin wannan tare suke saboda su ne
ana kuwamun mutan kwarai sai su shiga su yi cuta su ma da samu su kama sai Allah ke su wa man galada filqiraat wanda ya kuskure a cikin karatu ne kalmatin da wata kalma min gair al wanda ba ta qur'ani ba to sazada ba'da salam yesu da bala Waman galada wanda ya kuskure fi filqiraat a karatun da kalmatin da wata kalma yin gairar Qur'ani ba tare da Qur'ani ba ya kawo ya sa ta sajada ba a da sana ba shi ne ne da ba za ku ji gawa ina ku ji gawa sai ku yi gawa sai ce wayan kanata nuna da ƙura'ani ɗin kuma daga cikin ƙura'ani ne dara ɗin ɓana su zina ne babu su zina da ne shi shi ne na ƙwaƙwaro ne illa an ya taɓa yaran lafas sai ya ji rikita lafasin maganar ƙura'ani ihdina as-sirata al-mustaqim wa ihdina as-sirata al-mustaqim hasan nan bashi awu zidu ba da ko ba ta ma nan qur'ani duka sai zidu ba da ba da salamu alayhi wa sallam to wa man asafa wanda ya genge istalata a cikin sanna kala su zuwa da babu su zuwa tunda zamanin nan san da sallama sahaban nan har suna da gidi go gidin gidin ya mutu a kan shayi ta yi hutu ana samun wayan sakala nauma din kobarcin shi ya nauyaya haka bar shi a tsaye kuwa kamar shi ya sujera kuwa ta shara ta falla shi ya sujera don yana yi wa wani yana karciyo aka duku a kira duku to kaga ne ya ce wani sakola naumuhu idan barci shi ya nauyaya a hada salafin sake sandar wani hudu a alwallan ma ya sake alwallan ma ya sake banda sanu a ce ziyarta da na ce biya ga ita a don ka ile ta yi kayan wani ne ne wa alinin mariri nishin nan na marar lahiya muku tafi wani abubuwa gafara iya sanda iya nishi sau da wa alinin mariri marar lahiya ta kyafiya sanda iya da kyan tashi ya tashi ta wannan nishin da yake yi duka an gama ba nishi mafafa ya kula da sallan ma yake da wata ya ce wata nahuru na gyaran murya a sallan muku tafiyo abin wa gafara ne an ban gafara ba su yi ba a cin kai wannan ifahami in kuma wa don ka sanar ana a san kana nan hasar allah kariya sallah ya salace salamu alaikum ma da yana nan ma da yana da ci aham ga ha gaba to amma an ba da wannan ba ne mun kama da salatu har na fi da ya san da shi mutu zai ta yi malata da duka salatu ban da ta ba su zai yi kuma na dahu a hannu wanda iya salla sai wani kirayen shi bakala da wuce ne suhanallahi wuri a alki wannan wasu hannun salatu sanda shi ta yi amma wani in yi ana kara sa ya ta gidanka
yace assalamu alaikum wani wani ka ce subhanallahi sai da ni da nishi gine shi ce subhanallahi ai ban da kallo ko ni wani mai kallo wani da ka ce subhanallahi wa man wattafa fil qira'at wanda ya tsaya a karatu tik qur'ani walam na fata alayhi ahadu suma ta suka rikiciya karsa mai tana mai to taraka tilkal ayatu wannan ayatu ta rikice shi a makalai wa qarama ba da ayi karanta a ta bayan ta to bayan ta azzarat alayhi ita ma yayi ta kiya raka kawai rubu ba ta anta wa ka rubu shi ne ta kiya wala yanzuru musabati ziyan ka mai qur'ani ne ba bai ne ne gaba gari shi ya ta illa an yakuna bil fatiha sai fatiha in fatiha ce fa da budda min ka ba da hadin mushaf sai tina ce ya cika ta qur'ani kuma ran ne buɗe da qur'ani ya cika ta ya cika ta ya cika ta sai mushaf da wannan qur'ani au gari ko kuma wani wannan zaman to ina ga suna canin zuwa ake wata na masu karfi da ba da limani ya ka zo in aka yi mutu ya gina masallaci zai sami to ake tambaya wa'anda suke da magiran su sun san wanda ya san wannan kwanci to yanzu kuma wannan abu da an fasa shi yawan malaman ne kuka yawan mutane yanzu ka san rikici ya yawa rikici ya mutane ko malaman ba su da yawa in ka nutsawa a zahiri a gaskiya malamai sun yi kaɗan a yanzu ba a ji a gajeren misali zinin da magana a samu tun dubu ɗari da yanka yi ko ta yi mafashi ko kuma da zai muna miliyan 18 babu miliyan guda a mara kasu babu in ka nasa mutum dubu uku ɗari na wani ɗari talatin to a cikin talatin a cikin ɗari ka nasa a samun mutum ɗari ban mu da malamin dubu a mutum ba malamin shi ne ka malamin suka yi kaɗan ka gane ba shi ya sa ake haɗa saboda ba a iya ɗaukar nauyin malamin shi ya ka haɗa yanzu inda ko yanzu a nan dukkan muna in aka yi lissafi ba mu iya ɗaukar malamin guda ne ba mu iya samun da malamin guda sai an gama wajen goma mutum na ɗauki malamin guda to ya baya a yadda ke yawa to ne ka ce shi ke nan tawa wadda misali ne ya zo ku ne shi da muke wuta ha ku ne ya shida eh muke da wani aiki eh mun da mun da muke zuwa kai gida mun da muke wuni a sai kare ya bar muke suko eh kuma kullum haka eh to sallah azhar da Allah sai muna yin tasawwur ce ya ke kilo na kilo 50 da wani sai ku yi kana yi in dai ba gida ba gare ka ta mushi ba in kana da gida a can ba gari ba mu da gida mun da tabbata mu ci miki dawo ya ko da ka ce a yi ko kuma da ka ce ya kai kilo 80 amma wasu kilo 15 ne wasu na ci ko da abun ku zai dawo kare da ki in ya a ce bilagoma yin shi in dai zikin wuce ya bilagoma wa alaikun salam wadda kuma yanzu na ce ta iya
Kamar yin kamar a cikin sallah, kamar ruɗa ake yi,
da rukuku da sujjara ta kowa duk kamar wannan fa zansu daye ne ko kuwa misali kan yanzu kamar ni da rabbul yuma mun gama sai ta Allahu akbar wannan duk tsarin mutane ne la dan in ya ga dama hebi kike in ya ga dama hebi amma haka wanda suke sa da za'i da yana tillawa in za a zamana hin ta Allahu akbar ta yi in za a tashi ta Allahu in tashi ta yi ta Allahu jiya zan da su in ya ga dama hin ta damu kun yi ra'ayi ta yi ba haka wanda ta Allahu akbar a kicin yana shari'a ne kamar a ɗaya tsaye kamar Allahu akbar da zama da ni da zama da tashi da duka da wannan tun da hannu sai da salo ne ala Allah ka kala salla mutane wajen sauye da sai shi ka bar ba su da salla ba ga wannan ba salla ba su da salla ba salla ga wannan sai da shi ka bar ta ba yi ba salla ga wannan to wannan kamar tawidi ai sallah tawidi shine Allah ke yarda amma ba ta dubu zan gane dai kuma ya zo ne bazan laci ga shiga na wannan da yare a'a ba haka haka wannan to kullu shan tadda wala mutum ka wani ne abun ka kai kun zo an tadda kabar kenan kana jin kankare ta an kare sai mutane su tsare dai tudun nan su ma su kasan ma sai a jani sai wuro sai inda sahu ya shi sai inda jere ya yi in ba haka ba sai zai zai to adam sai da man dai wannan musulmin ga abin zai fita ko ta ce a ga zai ti da saboda na shara'a sai da wannan musulmin ka ce ka ba ai ki shi ba su titin gaban masallaci wannan ba ai baba ya kai ba mutane suna da yawa ya kace ne a san kace shi a san kace shi to alƙali da ni ne yake mun ganta kare dai ba fanna ka ga wani to amma kan gaba ya sai shi duk sai kuma shi ko ana kai ana da yaya yo ka rabu da sai mutane har abada ba ka rubuta har abada kun goye mutane kake yi su Allahu akbar Allahu akbar ina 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 ben da wurin da yake cewa akra salata hatta haraja waqtaha sai ne zambun kasiro ba le zambun kasiro mun akra salata hatta haraja waqtaha ma alayhi zambun abi hakane duk wanda zai kira sallah har lokaci da aya da zanin bai girma sallah tana da mutari da laruri saboda goran shi da ya ci da mutar azzar ga mutar la asar ga laruri ta ko da min zanta ina ta ma baka da zanin shi Allah pa bu de la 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 la